ba zanga-zanga ba, ba zanga-zanga ba. Idan aka ce gyaruwan Najeriya, talaka ya ji daɗi, a yi masa adalci, rayuwa ta kyau, fida ɗinsa rayuwa ta ce, rayuwa ta a ce sai an kwantar da ni an yanka, kuma shari'a ta yadda da haka, to na yadda in ba da rayuwa ta don Najeriya da al'umman Najeriya su sami rayuwa mai kyau. Wallahi, wallahi. Amma na kasa gane yanda zan ga cewan zanga-zanga maslaha ce ga al'umman Najeriya a rayuwar da muke ciki, irin rayuwa ta yau. In na kalli abin da Rabi'ul Arabi ya haifar a ƙasashen Larabawa, da yanda ya zama dalili